shiri kamar zaka je ka ga dan gwamna haka? Ofisa. Kika sani ko dan gwamnan ne? Ai gwanda na gyara ko? Haka ne. Yawa. Baba wannan shirin kuma fa. Ina shirin ne yanda zan ga mijinki. Haka ke san ce ko? To ki je ki ce shigo mana Nafisa. To. Yaran yanzu. Kana gani fa ofisa. Nake gani haka kamar dan masu kudin duniya. Duna. Oh, na ji daɗi ashe ba kamanta sunan ba. Kaga ba ni da bukatan ƙara gaya ma ko ni waye ashe. Uban me ka zo yi kofar gidanmu? Ka tsaya ka ji. Wallahi an samu matsala ne. Matsaloli ma kuwa sosai. Ai ka gode ma Allah, ba ranar da ka ci zarafin mahaifina ba ne, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da sai dai lahira ta yi bako. Kaga, wallahi na zo ga mahaifinku ne. Mahaifina? Ai idan ka gana bari ka ƙara ganin mahaifina. To na tabbata cewa na nuna masa ni ɗan halal ne. Waya mu je. Mu je. Kana fitowa sai na huda ka wallahi. Wato kai ne ka zo kake nema ka yaudara kanwata ko? Ba haka bane. Ka tsaya ka ji. Wallahi abubuwa ne suka fara cikin rashin fahimta. Wai anya yarinyar nan lafiya kalau kuwa? Na ji ta shiru ne kamar an aiki bawa garin su. To, ni ma uka haka na gani, shiru fa har yanzu. Ko dai saurayin ya ki shigowa ne? To, abu ya samu sabon shiga. Haba. Ai na dauka haka ake yi. Kin san ban taɓa fuskantar wannan lamarin ba, sai wannan karan. Gaskiya ne. Amma kamar na ji kukan dafa a waje. Kuka kuma oga? Kuma kaman haka ne ba. Ni dai na so in ji. Maza ki je ki duba. To, bari in duba. Bari in duba in gani in lalle. To shikenan mu je inda zaka fahimta. Mu je. Kai baba baka sani ba. Jiya muna zaune kawai kwalawa suka yobi baba. Yau gaba ɗaya na tashi ban da ko sisi ba wata sigari ne a hannunka baba. Da haka nan take ni ma nan ni ma tambayar da zan ma kenan. To yanzu ya kake so ai baba? Ba dan mulki ne Allah ko kila ne kawai. Ko sisi ban da shi baba nake ga mu wannan. Ko kwandala ban magani baba. Yanzu ya za a san nayi baba. Mu jira duniya zo kawai. Na fita ban gan shi ba. Sai ka ce wani ya tafi da shi. Ya tafi da shi Nafisa sai ka ce yaro?
Dama bai shirya ba. Abba. Yaudara, ƙarya, duk mun san su lokacin muna yara. Dama wani abu ya zo ya mora a jikinki da bai samu ba shine ya aikata haka. Na san shi, kuma na san halinsa ba zai taɓa iya yi min haka ba. Kin san sa? Kin san halin shi? Ya taɓa buɗe miki zuciyar kin gani? Zancen banza zancen wofi. Oga? Zance ya ƙare, uzuri ya ƙare, sannan dama ta ƙwace. Abba me za ka yi? Duniya zo kawai, ka gani? Ba matsala, na san duniya na wajena ne baba. Ya samu kaya. Kai, uban nan a ga matsoratawa. Kai baba abun sai da ankara fa, wallahi sai da ankara baba, sai da ankara. Yi wa ba tsorata ne ba, kawai dai na ɗan gyara ne iya ne, ka gane? Kai da Allah ware da Allah, ba wani alaye da zaka min da Allah. Kai, ba ma wannan ya kawo ni ba da Allah. Gayan nan nake so a koya mu hankali. To a farke shi mana baba, farke shi baba, farke mana shi baba. Za mu cire mai gemun nan mana kawai. To za mu zauna da dan adawa ne, an fata-fata da shi baba, yi fata-fata da shi na. Ni ba dan adawan ka bane Duna. Ni masoyin jinin ku ne. Da ka san halin da nake ciki, da ka bani goyon baya na wuri kanwarka. Dan uwarka, ka rasa wannan zamu ba auren angon sai kai. Duk irin cin mutuncin da ka mahaifinmu. Zan yi biye maka mai faɗa ko da za ka illata ni, na san ni ma zan illata ka, amma saboda san da nake makanwarka ko kashe yanzu ka yi ba abin da zan ma. Ƙarya kake wallahi, Duna, wannan fa yana ganin damarka. Ai ba ma dama ba, har haguna ma yana gani. To me zai hana mu fata-fata da shi mu mai balli-ballin da muka magayan nan na jiya mana baba. Dakata, wannan family issue ne, ko ba haka ba. Dama na gaya ma, komai za ka bar ni tsoron ka ba, saboda san da nake makanwarka. Ye, amma fa gayan nan fa bai da kowa fa, ku bar ni da shi. Na sayar da zan yi da shi don uwarsa. Je. Ta takalma. Wannan da shi ku koma kawai. Wannan da shi. Zan ba wani dama. Abba dan Allah kai min rai. Dan Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu. Ban san lokacin da kika zama mai taurin kai ba Nafisa. Hakan ya sa hakkin zama mai son kanki. Amma wannan taurin kan naki zan sauke shi. Ko ba dan saurayin ki ba da ya gudu. Umarnin iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsi karma kauce abin da babba ya hango. Usman. Na'am. Na ka samu wannan tantirin mara kunyan haka. Baba ai shine yace yana son Nafisa ai. San Nafisa? Ba da bakin da zan baka hakuri, ba da irin da zan kalle ka. Amma da gaske nake ina son Nafisa. Baba? Abba? To baraka ji. Idan ka ƙara furta wani kalma anan, sai na yi ƙasa-ƙasa da kai anan. Tun lokacin da ka zo ka zazzage ni, na gane waye kai. Amma wannan iskancin da ka zo da shi da niyan yaudaran iyata, ba zai bani juriyan kau da kai na kyale ka ba. Ba san ban kyauta ba. Wallahi da gaske nake ina son yarka. Ya isa, ya isa. Idan ka ƙara cewa kana son ta, zan maka Allah ya isa. Ka ci mutunci na. Ka zazzage ni. Sannan kuma yanzu kana son ka ci mutuncin iyata? Wallahi ba ta san ta zan yi ba. Da gaske nake ina son ta. Ba na son kauce ma shari'a na taba ka. Amma so dubu idan zaka ce kana son ta, sai na dake ta. Wallahi da gaske ina son yarka. Idan futa karmin son ta zai saka ta duka na. Dan cigaba da nata koda ko zan mutu. Haka ce? Idan ka ƙara cewa kana son ta, Allah ya isa ban yafe maka ba. Baba shine fa, kuma gashi ya zo. Ke, ka sha gaba na. Ka sha gaba na.
idan duk mazan duniya sun ƙare, idan za ki yawo tsirara, idan za ki zama tantiriyar karuwa, ba zan yarda ki aure wannan ba. Ban gane ke faruwa ne. Ke! Shi ne fa ya ci mutuncin baba ranan. Ya gaggaya wa baban magana ya sa muka kai baba asibiti. Sayyid kai ne? Sayyid kai ne daman? Da gaske ni ne. To baraka ne. Idan har ni ne na haife ta, idan har halattacciyar ya take a gare ni, to ba ta ƙara kula ka ba. Sai kuma ki tabbatar min da haka. Da fata dai kin ji dai me baba ya ce ko? Ka cuce ni. Ka cuci soyayya. Lafiya ke da Isa. Me ya faru? Me ya faru? Mama na mutu. Me ya faru ne? Mama lokacin da zaki da Sani yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa me yasa kike faɗa irin wannan kalma? Sai ka ce ba musulma ba? Kina ƴan musulma da ke? Sayyid mama. Me ya faru da shi? Aje shi ne wanda ya zagi baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku. Yanzu to yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi tsohon soja? Ina nufin sarkin noma ya fito da kuɗin shi, ba shi wannan yarinyar. A daura auren nan da sati ɗaya. Tsohon soja me ya kawo wannan hanzarin? Bacin rai. Sayyid. Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu. Amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada. Da baba cewa ga kanan a waje ya sai ta gama da dalilin da zan yi abu. A sanar da baba cewa kana waje. A ce in gaya maka idan ka gama. Ba daɗi ne ko ba su ga. Mu je dan Allah. Ha kun ta kalmar. Wallahi na kosa ambare shi ne. Ke ma sun koya miki dariya? Me ya kira muku ne da Allah? Wai mu daga shin wani abu shi sai gobe. Wallahi da ilimin fata zan tsallake sun dinnan. Ya zo karshe. Sai ka kalle ta ita ma. Zainab me ya kira miki ne wai? Ke kallon nan dinan. Me yasa ka buƙata mu ƙara haɗuwa a bayan gari? Akwai abubuwan da nake so in sanar miki ne da ban gaya miki ba. To mu ne yan iskan ƙauyenmu, mu ke da ƙauyenmu. Ka shigo daga birni ka zo kana ta yan matan ƙauyenmu ƙarya ba ka da ko sisi. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Ƙauyenmu. Allah wallahi da an bincika an ga giya, shan giya halal ne. Da ina jin daro zan sa a kawo wannan fadan nawa. Wallahi mu tasha mu yi marisa. Dakata. Ya kamata ki magana ta yaran da zan fahimta. Ban gane wannan yaran naki. Ina ja maka kunne. Ka fita daga sabgan yarinyar nan. Kana kama shi ka makure shi ka shaƙe mai wuya. Duk abin da ya ce a mayar. Tabija. Ka dai shiga kawai in ka samu sai mu raba zan dai maka gadi. Ye? Haka ce. To wallahi in dai zaka tsaya anan na shiga na ballo, wallahi ba zan baka komai ba. Ba na jin tsoro ko da zan mace a soyayya. Rayuwa da ke ni shi na zaɓa a ƙauyenmu. Kin zamo tamkar iskar da nake shaƙa, wacce ba ta fita sai tare da yabo, ƙauna tare da tsantsar tunaninki. Wallahi nake gaya maka, ka yi asalin folawa.
Allah wallahi tallahi. Mugu, ka lallaba ne ka zo ka aure ni ka je ka kashe ni da talauci? To wallahi tallahi bari in ga maka ka ji ba malamin YouTube ba. Allah ya sa malamin Google ne kai. Dan YouTube. Yanzu me abin yi? Abin yi kawai ya je nemi sana'an yi ko kuma ki raba da shi kawai. Dan gaskiya ba wani alkhairi a tare da shi YouTube. Na alƙawarin zan gaya miki. Zan maka duk abin da kake so. Hawayen zuciya, hawayen zuciya. Allah ya nuna min ranar da zaki shigo cikin gidana a matsayin matata. Da rayuwarsa da mutuwarsa ba shi bane a gabana. Dakatar Allah! Baba, idan mama ta ci canza halinta ka karo aure. Iyayen wanka. Tabbas manzon Allah yayi gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gimbiya ko kuma na kira ki da zinariya. Na zo daga Kwambara. Na bar gida